jama'a masu bibiyan cafukan sada zumunta na miyetti Allah kautal hore Najeriya barkanmu da dare barkanmu da wannan lokaci barkanmu da hutun ƙarshen mako a cikin wannan makon ne wani jami'in dan sanda dake a yankin babban birnin tarayya Najeriya Abuja ya bindike wani bafilatani har lahira tare da raunata wasu biyu na daban domin jin yanda lamarin ya faru kuma a ina ya faru a yankin babban birnin tarayyar Najeriya Abuja miyetti Allah kautal hore media team ta bibiyi lamarin ta bibiyi kuma labarin inda ta samu zantawa da mahaifin yaro kuma chairman na FCT tare da wasu shugabannin kungiyar sai mu bi har da mai lafiya don jin abin da ya waka wani ne shi ya mani lafi Allah na kauta wani FCT. To me faru kan wannan abu shi me za ka ce kan abin da ya faru na kisan danka? To abin da wani na la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na yi baƙin ciki sosai don na je kuwara ina dawa wani amini na ɗan sanda ya kira ni daga Karmu ya ce ina na ce mashi ina Oyo yace don Allah ya kira yara a gida yau yana gani kamar wani fitina zai taso a bangaren Allah da iko shi na kira kayan su je sun tara an aikata wani dan sanda zo ya harban mai yaro sunan shi Ibrahim kayan da Allah ya karbi rayuwar shi da yayan shi shi ma takuran shi ne shi ma karbe shi da kawa da wani jikan mu ana shi mashi Abubakar shi ma karbe shi ina ban dawo nan sai karfe 3 na dare da shekaran jiya na zo nan na muka kwana da gawa muka kira kwamishina ya bada dama ku zo mu ruwe gawa muka ruwe gawa da yake ban samu fita ba ina baƙin ciki DP wannan bangaren Karmu dama ya kira koran nan ya ce shifa masu gonaki su sa magani su sa magani a gonaki shanun su mutu ya ce zai ɗauki mataki a kaina ni kuma mai bin gwamnati ne ba zai iya faɗa da gwamnati ba duk abin da aka yi zan kai mashi kuka baya amfani da wannan dama gaskiya ni ina cikin damuwa yau da wanda aka buga yaro da bindiga kamar an samu nama ko da gona da ai sau nawa muke biyan gona ba a kama ma na biya iska don a zanna lafiya biya 200,300 mai gona a daji ba zan iya kirga ba amma wannan na yi baƙin ciki gwamnati shi da kanci wanda zai kare al'umma shi kuma zai harbi mutum an samu naman daji ne to mu kuma ba mu da rama ko za mu gani menene mu za mu gaya ma duniya kowa ya sani kuma gwamnati ne za mu samu ido kuma da ikon Allah za mu samu haƙƙin mu a cikin wannan bayan tafiya da rasin nan don wallahi yau ban da jama'a ba zai iya zanna a gidan nan ba na yi kuka har na gaji ya bar mata da ciki kaga wannan baƙin ciki ne to ina fatan alheri ƴan uwana makiyaye kowa ya bi doka da oda ba za mu ba mu da sandan faɗa za mu kai ma gwamnati kuma zonar shiyama Allah saka mashi da alheri Allah ya ji kan baban shi ya ji kan namu babuna don yanda yaji kana kuka ya taso ya kira ka da safe ne kira ne ce yana nan zuwa da masu libati saboda yayi baƙin ciki abu ya faru a bangaren mu yana sa ido wani ya kira shi bai kira shi ba kuma lalle dole ya faɗa wannan kuma na shi ni bangaren na yi hakuri na rude kuma wannan dama mun ba shi hakuri mun ba shi kuskure ya fai mana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh to menene dalilin da yasa su waɗannan jami'an ƴan sanda suka harbe shi cikin yaran nan dalilin da yasa suka harbe shi shanu ne suka dan taka ma wani gona kuma Allah da iko shi kahi ya faru
sun zo sun samu yaro a gida yaro ya je ya dubo wuri yace to wannan ba ba sai an kawo yan sanda ba daga baya ta hiya dawo ashe akwai wanda suka difa suka je suka je dan sanda aka zo aka ta biya dan ba a cikin gona ba daji ko to yanzu wani mataki ke shirin dauka mataki da muka ni za mu rubuta ma gwamnati kuma za mu gwamnati tana nan tana aiki ba aiki insha Allah babu da niyyar sa wani ko a mu za mu san dan fada babu da wannan za mu bi biyayyar gwamnati insha Allah shugaban mu yatti Allah kautal hore kenan na FCT kuma ardo mai lafiya wanda wani jami'in dan sanda ya kashe dansa wani daga cikin shugabanni mu yatti Allah na FCT chi ma ya bayyana ra'ayin sa kamar haka rokon gode wa Allah mai fatan sarki da zuwa shi a wannan wuri da kuma ziyaran da ya kawo mu akan gajin da muka samu a nan wannan wuri muna mashi fata Allah ya kai shi gidan shi lafiya wato abun bakin shike ne ita gwamnatin da muke alfahari da shi don wani abu ya same mu mu gudu mu zo wajen shi domin me domin ai mu maganin wannan abu shi kuma gwamnatin da kanta ya zama mu inna wannan abu to kaga wa za mu gudu mu je mu ga yama dama idan wani abu ya faru ana shekaru da dauki doka a hannu mu kira gwamnati ya zo ya mana maganin wannan abu to gwamnati ya zo ya yi to wa za mu kira kuma mu mun yi bakin ciki a kan wannan abu inda muke so yanzu ita gwamnati yana da gwamnati shi ma gwamnatin da yake sama da wannan gwamnati yayi kokari don Allah ya duba ya share mu hawaye domin ba mu da wani sandan fadan da za mu yi da gwamnati mu masu biyayya ne muna roƙo don Allah don Annabi shugabannin da suke sama da mu su duba wannan al'amari su gani menene mafita mu mafita muke nema yanzu domin ba za mu iya mu shiru ba muna ga kasan mu yana lalace mu shiru saboda haka nan muna fata don Allah don Annabi gwamnati ya duba ya gani menene mafita akan wannan abu don ba mu da abin da za mu yi sai gwamnati ya duba ya gani me za a yi ina fata maganar da zan yi ba zai wuce wannan magana ba don wannan abu idan ya faru yau to gobe ma ko wani zai faru saboda haka nan muna neman ishin mu a gwamnati don Allah don Annabi a duba a gani menene mafita ina ganin zai ya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhaji Idris Gidado Bebeji shine shugaban kungiyar mu yatti Allah kautal hore na yankin arewa ta tsakiya yana daya daga cikin shugabanni da suka je ta'ziya ga mahaifin yaro ga abin da yake fada bayan kammala zana'ida na wanda jami'in dan sandan ya kace ni gida da gidan bebeji muna so gaban ta yake Allah ka wuta kore ana tantar to shi me zaka ce kan wannan lamari amin da ya kara mu anan da sai muke inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un abin bakin cikin nan da ya same mu ba za mu iya cewa komai zai wuce mu gode wa ubangiji farko a ce makiyaya da manoma rikici ya hada su a gona an mai gona ya gudu ya je ga ma jami'an tsaro su ba ce jami'an tsaro da zuwa kawai kaman bakin daga su bude mai yaron fulani wuta su kashe yaron fulani a banza su suna masa yan sanda wannan abu ba za mu bar shi ba ba za mu yi fada ba amma tabbas ba za mu bar shi ba za mu dauka mu ga me gwamnati zai akan sa domin ba za mu yadda ba ba dalili a ce da mai gona ne ya fada sai a ce an daluce shi ko mai gona ya bi doka ya kira jami'an tsaro me ya kamata a yi sai a kama wannan mutumin a je a zauna a gyara wannan gidan dai nan inda yake ni na san gidan nan saboda shekara 50 ba mutanen nan ba baki bane to amma a ce an yi barna an je an ga ma yan sanda jami'an tsaro fa kenan sun zo kai sun bude wuta suna kashe mutanen nan suna son su haddasa fitina to Allah ba zai yarda da niyyar su ba ba kuma zai yarda da nufin su ba ba za mu yi ramuwa ba masu wanda aka musu barnan ma su yi hakuri zaman lafiya kai muke neman tsakanin mu da su amma ba za mu yarda ba saboda haka manoma da muke a duk inda muke mu dan uwan juna ne kullum muna tare sanu da gona ana daji amma ba mu taba samu wannan akan ba saboda haka yan sandan nan suka aikata wannan sai mu sai Allah ya tsine masa wanda ya wannan Allah kuma ya lalata rayuwarsa addu'a kada za mu yi masa kenan assalamu alaikum
to kawo dai hada wannan labarin babu wani sahihin labari da ya nuna cewa ci jami'in da aikata wannan aika-aikan an kama shi ko an hukunta shi tare da ci baturen yan sanda na yankin Karmudin mi yatti Allah kautal hore karkacin jagorancin national president Dr. Bello Bodejo tana nuna alhininta da bakin ciki da wannan abun da ya faru sannan kuma da kira a kwantar da hankula domin za a bi matakan da ya dace da shari'a domin ganin an kwatowa wannan bawan Allah haƙinsa kuma an bi kadin wannan labarin da kuma wannan mummunan abun da dan sandan nan ya aikata a madadin kowa da kowa ni Ibrahim Ramadake nike cewa ku kasance da shafukan mu na sada zumunta na mi yatti Allah kautal hore akan Facebook tare da shafin mu na TikTok mi yatti Allah kautal hore da kuma Lamido Fulbe TV mu kwana lafiya.